Jama'a barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mu mai suna An-Nur Tech. A bidiyon mu na yau insha Allah zamu yi muku bayani akan yadda zaka schedule ko kuma ince zaka shirya aiki, ma'ana ka saka aiki ka saita masa daidai lokacin da kake so ya hau a kamar channel irin ta Telegram, sannan kuma ko message ne misali zaka tura wani kake so ka samu time ko ka ware wani lokaci da kake so a daidai wannan lokacin kake so message je shi, ko kuma misali wani group ne da ku wanda kuke so za ku tura wani abu ko kuma za ku ke saka wani abu lokaci, to instead of a ce wai sai lokacin yayi sannan zaka zo ka shirya abin ko kuma in ce ka tura abin taiwa a daidai wannan lokacin kana da wani uzuri, to zaka iya lokacin da baka da uzuri kawai ka zo ka saita a wannan abin lokaci, idan group ne idan ma channel ce ta Telegram kake da ita wanda kake so mutane su suke samun waɗannan abubuwan a daidai wannan lokacin, to zaka iya zuwa ka saita wannan lokacin ya zamana cewa lokacin yana yi wannan aikin zai hau kamar yadda dai ake yi a irin YouTube, Facebook da dai sauran platform waɗanda ake yi. Na san mutane da yawa ba su san cewa ana yi a Telegram ba, shi yasa na ga ya kamata na kawo wannan bidiyon, saboda haka a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu nuna muku yadda ake wannan abu dalla-dalla kuma cikin sauki, saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba ka kasance da mu har izuwa ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar wannan abu dalla-dalla da yadda ake yinsa, saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba mu je mu fara bidiyo. To yadda wannan abu yake shine da fata za ka shigo cikin Telegram ɗinka kamar haka, kamar yadda kake gani za ka shigo cikin Telegram ɗinka, sannan idan ka shigo cikin Telegram ɗinka kamar haka sai ka je ka shiga inda kake so ka yi schedule na wannan message ɗin, in ma ya kasance a cikin group ne kake so kai ko kuma a cikin channel ne kake so kai, to sai ka je ka shiga cikin wannan group din ko kuma cikin wannan channel din ta Telegram, ko kuma in ma wani kake so ka tura message din sai ka je ka hau kan profile dinsa kan DM dinsa kenan da kake so ka tura masa message, ko kuma ka hau kan channel din taka ko group din taka da kake so ka tura message, bayan ka hau kamar yadda kake gani sai ka zo ka paste din na shi wannan message din da kake so ka tura ko kuma wannan post din da kake so ka yi a channel dinka, wanda bayan kai kamar yadda kake gani ka riga da kai rubutun ka sa ka, kuma idan ma rubutun ka dauko shi ne da link dinsa da kan kawai paste din zaka, to bayan ka paste din kamar yadda kake gani, to abu na gaba da zaka yi shine sai ka zo ka danne wannan gurin na alamar tura message kamar yadda kake gani, inda kana dannewa zai baka wasu zabubbuka daga cikin zabin ga wannan gurin inda aka rubuta schedule, kawai sai ka taba wannan gurin da aka rubuta schedule, to kawai kana tabawa zaka ga ya baka dama sai ka saka kwanan wata da daidai lokacin da kake so ya hawo, kamar yadda kake gani ga kwanan wata nan ga abin nan nan lokaci sai ka zabi kwanan wata sannan ka zabi lokacin da kake so ya hawo, kuma lokacin zaka ga yana zuwa da 12 hours yana zuwa da 24 hours, to abin da ake so a bambance maka anan idan ya kasance da kamar misali karfe 6 na safe kake so ka sa, to sai dai kai amfani da 12 hours, ma'ana kada ya shiga cikin 24 hours, idan kuma kana so kai amfani da kamar karfe 4 na yamma ko karfe 2 na yamma ko kuma karfe 6 na yamma ko 7 duk dai abin da ya shafi PM, to shi dai ka shiga bangaren 24 hours, ma'ana dai ya haura ya fita daga 12 hours ya shiga 24 hours, wanda kamar yadda kake gani idan ya shiga 24 hours shine ka seta ya shiga PM kenan, to bayan ka gama gaba ɗaya lafiya lau sai ka zo ka danna sai ka zo ka kawai kayi schedule ɗinsa gashi nan kamar yadda kake gani, inda kana yi lafiya lau shikenan, daidai wannan lokacin yana yi zaka ga abin nan bidiyon ka ya sauka, idan bidiyo ne idan kuma post ne shi ma zaka ga ya sauka, idan ma dai menene ko ma dai menene idan ka sa ka riga da kai schedule ɗinsa, to insha Allah daidai wannan lokacin da ka tsara ya hau, to lokacin yana yi ko minti ɗaya ba zai haura ba zaka ga abin ka ya hau, kuma ba zai hau ba sai wannan lokacin yayi, to wannan dai shine yadda ake schedule a Telegram, wanda na san ba kowa ne ya iya ba kuma ba kowa ne yake amfani da shi ba, kuma yana da matukar muhimmanci a bangarori daban-daban, shi yasa muka ga ya kamata mu kawo muku shi a cikin wannan channel tamu mai suna An-Nur Tech, saboda haka idan ka ji dadin wannan bidiyo to ka daure ka danna mana alamar like domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube, haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki a wannan channel tamu mai suna An-Nur Tech, mun gode sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.